abokina ka san wani abu? Wallahi sai ka faɗi. Yanzu nan hagan nan na tashi daga bacci, tashi na kenan. Kana ji? Ina ji. Na tashi daga bacci kenan na je wajen mai abinci. Ta riga ta zuba min abinci har na riga na ci. Kuma mai abinci ɗanwa budurwa ta ce. Na riga na ci abinci na riga ina laluba a cikin ajiyuna. Na duba na gaba ko biyar cikin aji. Ba ko biyar. Abin nawa ya bani mamaki. Yace ba za in zo in faɗi ma yanda muke ji. Kana ji? Yanzu akwai ciki. Kana ji yanzu kafa za mu yi a nan. Unguwa kana ji? Ko yaro ko babba muka gani. Ko yaro ne aka aike ya kai waya. Sai mun kwace ta. Ko babba ne kullum zai mai. Kana ji? Ke ji ma haka wancan. Ka hango shi? Na hango shi. Ka hango shi? Wallahi na. Kai dai ka samu damuwa. Ba za in ji. Muna da sada. Yawwa kana ji? Wa ya baka damar shigowa layin nan? Amarya. Wa ya baka damar shigowa? Hanya ce ta biyo da ni ba. Hanya ta biyo a ina kaga an rubuta ana bin layin nan? Dole ya rubuta? Dole sai an rubuta. Kana ji? Tambayar ka nake kana min gaddama yanzu zan kira ofisa ya zo mu tafi da kai ofis. Ina kaga an shiga an rubuta ana bin layin nan. Layin nan ba abin sa sai da yadda. Me yasa ka shigo layin ina ga an rubuta? Saboda hanya ce ta biyo da ni. Shalom, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ofisa kana ina? Wallahi ina na area. Kana area? To ka zo ta samu wannan wanda ya nuna ma ɗazu. Na faɗi mai gashi yanda ake ciki ya gaddama mana. Ko ba haka ba? Yanzu ina so maza ka zo mu tafi da shi. Na ce za mu tafi da shi ofis ya gaddama mun. Yanzu ina so shaf yanzu nan da sakan ɗaya in ganka. To, a kana ji na? Tun da yanzu kai ka bada abin da yake hannunka. Ofisa yana nan zuwa. Ko ba haka ba? Tun da yanzu kai ka bada. Ofisa ka tambaye shi abin da ya faru. Wai an ce ka bada abin nan. Ka tambaye shi. Wai wace ma ana biyo ta layin. Tambaye shi abin da ya faru. Hanya ce da mun ce shaf. Ka bashi. Kawo. Dona. Kana ji? Wallahi da ba a mai haka ba. Wannan ganin ƙauye ya shi da hankali. Da ba mun kullum wannan dubara ba na kama a matsayin ofisa.